Yeah, autan kowa the mix. Haya Niger Niger, en Niger ba mu san biye tsoro ba. Kaji gida zan koma, can ne zan je har in iska gari na. Sakon El Capo Ayuba na wa asuje da baya buya. Shi yace ku buga mu buga ko waggaje bai saba da wuya ba. En Niger, sai ku zo ku gada musu. En Niger ba mu san biye tsoro ba. Kasar mu muna da amana. En Niger ba sa iya cutar kowa. Lamba ɗaya kun addini. Ashe yaran mu ba sa iya zagin kowa. In ka zage su sai sun yi maka tamkar cin dan wake. Kasar mu guda ce da Niger, gaba dai gaba ke ce da Niger. Ku gwada musu mu ne da Niger, mu ɗan Niger ɗin da Niger. Kun ga komi yayi daidai Niger, gaba dai gaba sa'a da Niger. Kasar mu mun rika Allah ne, tunda mun rika Allah ɗan Niger ba sauran wanda ya kada mu. Wannan sakon El Capo ne, me ji buɗe kunne, zan fara bayani ne. Daga sata Niger wacce cikin ta na zo tun yarinta, a cikin ta na girma ba wani mai hana in daga tutar ta. Hayya cikin ya karatu ban iya jure waɗansu su rena ta. Allahu ya kare ta, tafi karfin mashiranta da masu yin karya kanta. Duk mun sha karfin su yan Nijar ba mu san miye tsoro ba. Sakon El Capo yan Nijar ba mu san miye tsoro ba. Fada musu kar da mu kasa yan Nijar ba mu san miye tsoro ba. Kun ji gida zan koma, can ne zan je har in iske gari na. Bar mu a huta yan Nijar, yi kwanan sata yan Nijar, ga canshin fata yan Nijar, ko dai mu fusata yan Nijar. In mun ga fusata tabbas kwata kuta ga mu kyawu yan Nijar, ko wadda ne mu za mu nade shi mu sa shi a babu yan Nijar, ko mu sa shi a yawo yan Nijar, mai dai tamkar shawo yan Nijar, ko wadda ne mu yan Nijar sai mun dame shi yan Nijar, ko wa fitine mu yan Nijar sai mun fitine shi yan Nijar. Wabbe kaunar ki kasar Nijar ba ma kaunar shi yan Nijar, kuma ba ma tashi yan Nijar, kuma kasa muka kishi yan Nijar, kuma ba mu da fashi yan Nijar. Ko na dau harsashe balantana wai kai mai bashi yan Nijar, sama in ji man El Capo yan Nijar ba mu san biye tsoro ba. Mata da mazan mu yan Nijar ba mu san biye tsoro ba. Manya har yaran mu yan Nijar ba mu san biye tsoro ba. Mu yau ke murna yan Nijar dan samun yanci yan Nijar, wanda ya fatane mu ba fashi sai mun ci uban shi yan Nijar. Mai kullin shari ya zo hannu za mu canza kamar shi yan Nijar. Limam El Capo ya fi karfin yaro sai dai baban yaro da ka gane ka san shi. Baban Bilal ne El Capo gaishe ka nawa kai baka san tsoro ba, baka san me tsoro ba, ba a san ka da sha in ja ba, baka san zagin manja ba. Shi yace gobe kaunar Nijar a gaban sa mu yi masa kuwa. El Capo ka zama gwarzo, ka bar wasu sai in sun zo, ka ci tuwonka ka bar su ka kanzo. Tilas ne mu musu gwaro, sakon nan ya zo daidai, Abdoul dan Nijar ne dai. Yan Nijar ba mu san biye tsoro ba. Kaji gida zan koma, can ne zan je har in iska gari na. Yan Nijar ba mu san biye tsoro ba. Kaji gida zan koma, can ne zan je har in iska gari na.